To sannunku da kokari, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na kaddara ko ganganci, inda muke tare da babbar bakuwar tamu. Za kuma mu dora daga inda muka tsaya. A madadin masu sauraro da daukacin abokanan aiki mu ne miki lale marhaba. To assalamu alaikum, barkanku da warhaka. To a shirin da ya gabata mun jikin ce mana an ka kayan sallah ko na kannansa, kuma ke kike ba su da hannunsu suna karba suna godiya. Ke ba abin da aka siya miki. Me ya ci gaba da faruwa? To sai yake ce min shi ma ga nasa, ga takalminsa ga hularsa, sai nace kai aiko za su maka kyau. Kaza ina dariya, sai irin da wasa din nan sai nake ce mai to ina na dan jariri. Sai ce dan jariri ai bai isa kayan sallah ba, ya fai dan yi girma ya dan fara zama fa. Sai na ce gaskiya ya isa kayan sallah, sai dai ni kin ga gaskiya ni yaro in kamar haka ne ni bai isa kayan sallah ba. Sai na ce mai ya wuce, kar maganar ta yi girma. Na ce ya hakuri, ya wuce, a bar maganar. Kawai ana haka, kawai na fito na yi fu da wata yarinya daman da muke zaune yayarsa tare, jinin mu ya zo daya. Sai na ce mata wanta, sai ta ce na'am. Na ce a zo a ciro min kabi wannan tunda sun yi da babbar sallah ne, kin ga karamar sallah izit a ce ta wuce bai mana ba, na manta da wannan. To babbar sallah ta zo kawai na ce a fito min da kabewa. Aka fito da su da yawa manya na ce ku je ku nemo mun masu siye, yau zan zama hajiya. Aka je aka nemo masu siye, guda ɗaya sai a siye ta 1000 fa, guda ɗaya sai ki ji 1000, guda ɗaya 1500, guda ɗaya naga sai tara kuɗi nake. Na ce kai na ringa minna. To a daren sai nake ce da maman shi bari, sai nace da kanwar shi ta raka ni shago. Nace da maman nasu wai bari mu je mu dawo. Sai ta ce to shikenan sai kun dawo. Ina za ku? Sai na ci mata shago. Muka zo shago na sai wa yaron nan kayan sa kala 3, kowanne da takalmin sa. Kin ga dadin sana'a kenan. Kowanne da takalmin sa, kowa ya je to yi wa yaran sa siyayya a gun, sai abin ya burge ni ma na je yi wa nawa yaron. Na siya mai kowanne da takalmin sa, na sai wa kanwata yan kanti. Haka ni ma sai na dan sai dan kunna, dan ni a lokacin gaskiya dan kunna kawai ni ban damu in wa kaina ba, ni in faranta wani ma ni ya wadatar. To kanwar tashi da take guna ita ma sai na sai mata dan kunne da takalmi, yayyar shi kai yashi sai na siya mata. Ita kuma kanwar shi da ke yanayin musu dole zai musu, na san zai musu, ita wannan sai na sai mata dan kunne karamar. Da na da sai na babbasu, shi ma na nuna to maman nashi munna ta rinka Allah yi miki albarka yarinyar nan, wacce mace ce za ta iya irin wannan dan mijinta bai mata abu ba, ta dau kudin ta je ta siyo ba da zimman mata ara mai ba. Nace to umma meye ma ayi wannan rayuwar? Nace ai akai rayuwar ma bashi da mijin kama wani lokacin ma masifa take janyowa, tunda naira 5 ki ga mata wai in ta ara miji inda la ta ara mai a ce fa ne tare fa za su ci wai sai ta ce ke dai fahimta ki daban, Allah yi miki albarka. Nace mata amu, ta rinka gaya wa yan gari duk inda ta zauna, kun ga yarinyar nan ni ban taba tsirka irin ta ba, kaza komai imo kanta take yi, kaza da kaza. To ni ko da yaushe in muka tare irin gidan biki, gidan suna, zan je da kayan sana'ata. Duk inda na je da leda ta, kuma zan yi ciniki. Kowa ya ta sha'awa ta. Sai kika aje wannan leda. Kin zama dallali ya to kin ga kowa ya ta sha'awa ta, ai ta ce oh ina ma mu ne kaza in ce kuma za ku iya. Sai in dan tsakura, in kina da sha'awar hakan sai in dan tsakura in baki in ce ki siyar, in kika siyar ki hado min ni dai na kudin i fito. Dan riba ki dan wannan banda ba ni dai na su ma a dan tashe su. To haka ne dan ringa yawan mutanen gari. To daga nan mace haka ta dan samu matsala da miji, za ta zo ta gaya min in ba ta hakuri, ina da dan abu in diba in ba ta. In abinci matsala abinci ta kawo min, zan kira shi a waya in ce dan Allah zan dan yi kyauta da kayan abinci. Zai ce ai ki bayar mana, ki bayar me a ciki, ai akwai ne yake sawa. To anan zan dan ɗebi yar shinkafa ko yar taliya haka sai in ba su. To kin ga daga nan rayuwa muke yi da mai cike da daɗi, tunda kin ga bana ganin yanayin mun laifi misali. To amma shi kuma yana da wani abu kwaya daya a rayuwar sai yana da kai ƙara da an yi abu. Ko ya abu ya gifta fa a tsakanin mu sai ya kai ni ƙara. Gidanmu ko gidanku? Gidanmu kam. Ko gidanmu ko gidan nasu. Sai kawai haka kurin zan ji an kira ni a waya a neman fada. Ko kuma kwatsan sai in ga abban mu ya zo da abokanansa. Kwatsan fa ban shirya ganin su ba. Sai su kama mun fada. To da kyau shi abban mu gaskiya mai saurin hawa ne, ko ya aka tsara shi yanzu zai hau. To wani san idan ya shigo gidan nan na kamar zai zane ni. Sai abokin ya rike shi. To sai an zauna a ce to ni ma fa a ji ta baki na. To ni kuma gaskiya ban iya kai kara ba, kuma har ga Allah har cikin zuciyata bana son in rinka faɗa sirrin gidana ko yaya yake. To kin ga shi ya janyo to haka zan dan tsakuri kaɗan daga cikin abin da yake min, ba fa manyan laifi ba sai ki fito, kuma ba wai dan ina son wai in dawwama da zama da shi ba, kawai dai sirrin ne bana son in fitar, kuma kin ga mahaifina ne kuma ban son ya shiga damuwa.
to ni ma zan dan fito da kaɗan daga cikin abubuwan da yake min sai in faɗa sai a ga to ƙarshe ma sai reshe ya juye da mujiya a ga laifinsa sai ma a ga laifinsa ne a ce to kai ka ga ma laifinka ne kaza kaza sai dai ayi wasa ayi dariya a tafi to daga nan gagarin da yake aiki idan ya zo aiki wani san in zai tafi aikin yamma sai dare haka misali in zai tafi aikin kwana sai da daddare zai tafi to hanyar ba ta da kyau to sai ya fara neman mana gida a can garin da yake mu koma saboda tafiyan nan ta aikin dare to daga nan sai muka koma can garin da zama ba mu sami gida a gurin aikin nasu ba irin wanda ake ba su sai ya kama haya haka a cikin unguwa to tunda muka koma wannan unguwar misali to matan unguwar irin masu sai irin suna dan sassaro irin magungunan mata ni kuma ina da dabara irin magungunan nan namu na mata da muke da ake amfani da shi gaskiya bana amfani da na kasuwa ni ba zan zo kasuwa in sai maganin amfani da shi ba kuma mace ni ba za ta kawo min magani ban sanya ike ban amfani da shi na gwammace irin ganyayyakin nan namu na gonaki wanda dole namu ne kayan nan namu na gida su albasa su wannan tafarnuwa da su zogalen nan zan sarrafa nawa kin ga wannan dole na gargajiya ne kuma in dai ka sha ko bai maka aiki ta abin da kake ta niyyaye maka aiki ba zai maka aiki ta wani abu to gaskiya ina da wannan to sai na tunani na ga to fa idan na kama wannan sana'ar ma fa gaskiya sana'a ce tun daga nan unguwar sana'ar suke sosai za su ringa sara to sai na gaya mai sai ce hakan ma daidai ne sun ci kaga nan gaba zan iya yin sitika rinka kai kaya na ma kasuwa sai ce kuma wallahi haka ne muka hira da shi sun ce amma sai na daɗa neman shawara da kanwarsa ta zo budurwa ce sai na gaya mata ce a gaskiya an ta yayi nan ma na ce kai duk da haka fa shawarar bata ishe ni ba tunda wacce budurwa tana da sani wannan yawwa sai na tafi sai na gaya da muka je garin su sai na gaya umman su gaskiya ban ji kunyar ta ba ni a harkar nema gaskiya bana jin kunya sai na gaya mata na ce ga irin sana'ar da nake so in fara ta ce ki mana aike mace ce kin gane sai ta nuna min aike mace ce kuma da aka jahilci abin ma a ƙauye gani ake irin da akwai a cikin gidan akwai faccalata da ta yi irin sana'ar to da ta yi sana'ar sai ya zama da ta ba wa kishiya da kishiya ne sai kishiya ɗaya sai ta zo siyan maganin to da ta sai maganin ba a fi kwana 3 ba auren ɗaya ya mutu to su kin ga yan ƙauye sai ya zama canfi sai suke ganin ai ita ce ta bata magani ta yi mata asiri ta yi mai abin nan aka guyinyiya shi a gari aka ta shiga uku da haka dai har gidan hakimi to sai aka dan ban wannan labarin sun ce in Allah da ni in zan yi da taka tsantsan sai da ce ai ya ma wuce wannan yanzu kai ya waye yanzu kowa ya san irin wannan in ji mahaifiyar shi ai da naga ta ban kwarin gwiwa sai na kama sana'a gadan na kama sana'ata na rinka hada kaya na zan samu su alkamata da wannan in daka in nuka in yi kata karshe ma na iya zuma lokacin fitowa ta dan gaskiya na dan hada yan kudade na je gurin ta ita ma na saro na ta magungunan na zo har a cikin Kano ma na dan sassai da su to ina dan sassai da kaya na nan ma sai na kuma muka je ƙauyen mu wani ƙauye wata yar baban mu ce a ƙauyen nan ma da muka je irin suna yin huluna su zanna bukar din nan na maza sai na ga to tsara ake haka a sare su ba a rufa ba a kai su rufi a yi musu cin baki a musu wannan sai na ga su ma fa da riba ya ba sai na fada na zuba kuɗi na a ciki kina ji na sa aka sassa sai abu gida a ce da huluna kaza an tuttura yara aka tara min huluna na ba da kuɗi aka yi min aiki sai na fara business din hulunan ma dama ina yin wancan to ana haka sai aka zo bikin yayyansa guda biyu dan yayyan nasa guda biyu a lokacin ma duk a gona suka sai hula mu ba wai kuɗi suka ban hannu ba to babban wannan su har aka zo to har a tamfofi fa ina siyarwa to har aka zo irin zuwa kai lefe haka ba a sa a tamfa ba a sa sauran ka ba sai nace ga kaya na ce to me amfanin kayan nawa na ce kuɗi ba kai wancan Allah yi miki albarka ka tsaka za aka saka na ce in ka samu kuɗin ka bani aka zuba kaya aka je aka yi mahaifiyar su dai taimun godiya haka sosai na fara sai da huluna don angwancin nasu ma huluna na suka saka daga baya suka bani kuɗi na to ana haka sai kawai wannan sana'ar tawa sai ta zama a gari kowa yana irin cewa bani da kunya dama mu mutanen birni ba mu da kunya kaza ba na jin kunya yin irin wannan sana'ar to tun baya daukar ziga haka har ya dan fara dauka kuma kin ga sana'ar ta yi karfi don wallahi a lokacin yar 50 din nan ina da ita a wannan lokacin kuma za a ci za a sha ni ba ruwa na da jiransa in kayan abincin mu ya kare wata yi nisa ba na jira duk zaki tafiya zan sai abuna in dan sai yan dabaru na in ya dai dole an girka ni gaskiya ban iya cewa babu ba
ma babu abin ne sai ya ci ya koshi zai ce a ina aka samu kaza na san lokacin karewa kaza ya sun ci ai siwa aka yi sai ce Allah ya miki albarka Allah ya kai mu lokacin da zan saka miki to muna wancan garin ne to kwatsam sai kuma hankalinsa ya fara karkatowa a kan wannan yarinyar kin ga da hankalinsa ma dai baya irin kanta kiga yana zumudinta yana wannan to sai wani abokin sai ya samu wani aboki to shi kuma sai ya fara son kanwarta to daga nan sai ya kara mai kaimi yawa sai ya kara mai kaimi shi su tare za su ja junansu su zo su yi zancen su wannan ai idan ya to zance sai ya kwana daya sai ya kwana biyu abu yayi ta tafiya sai ya kwana uku a'a sai ya kwana hudu wai kuma da an zo zance ne tun daga gida ga da yayi zancen sai ya fada wancan sai ya fada gidansu ya je ya kwanta ni kuma ina can gaho ke abin da ya fara damuna ni ba kishi nake ba har ga Allah ba wai kishi nake ji ba to amma dole ne kishi da kaina a wannan za a ga to duk kula da nake wa miji har zai tafi wani gurin ya iya kwana abin nan ya ishe ni na kira shi a waya ke na ce ka gaya min idan ba za ka dawo ba ne ka zauna a can in an yi auren ka dawo sai na dan gaya dai mai magana cikin magana dan ya fahimci na yi fushi ne ya kira ni da ya kai ta ban hakuri ya ce washe gari zai dawo washe gari bai dawo kawai na shirya na bishi ina zuwa muka kiliya da wansa a hanya tun da ya gani ya san gaskiya da ke ban fiya zuwa a haka ba sai ya ji a jikinsa misali kawai ya tare ni muka gaisa sai yake cewa ko da wata matsalar ne sai ci mai wallahi ba matsala yayi sai ce inda matsala ki gaya mu na ce wallahi babu matsala to sai ya ce to shikenan ya tafi ya sani ma sai na shiga gidansu ina shiga zuciyata ta kasa rike min sai na sa kuka sai mahaifiyarta ta ce me yake faruwa sai na tsatsara mata au daman da yake zuwa ya ce min match suka zo sai ya ce mata match din kwallo da ke dan kwallo ne sosai sai dan kwallo ne sosai sai ya ce musu match suka zo haka dai ai ta yadda da shi na ce wallahi in mazance ya zo in ce mata zance ya zo zance ne ya zo kwana da kwanakin nan kaza sai ya zo ta inda shi kuma ya fassara maganar daban sai ya gwaggwasalin naka ya dauki maganar daban ni kuma na ji haushi har ga Allah sai na ce mai to shi in tafi in na ga ba zan koma in jira shi ba tunda ban iya hakuri ba zan hakura ba in tafi gida sai na ce mai babu gidan da zan je daman sai yamma ta yi min sai na ce masa babu gidan da zan je sai da shaida kin ga ni ban furta ya sake ni ba kawai dai na ce mai sai da shaidar da zan kai gida sai ya ce Allah ya kai mu da safe zan baki shaidar da zaki kai gida gaskiya na zo wuya a lokacin na ga tuwai da haƙurin da muke da juna amma a yanzu sai da lokaci ya mana muka yi nisa a zamantakewa mu tukunna ya kawo min haka sai na ce to kenan ni dai ban yi bacci ba suka kwanta suka yi baccin su ina zaune hakan bacci ya dan sace ni in na tuna sai in farka gari asuba tana yi ana kiraye na tashi na zura hijabi na dau dana na goya na zo da mai irin kwanan zafin nan ne suna tsakar gida shi ya ma manta ana hiyar da yake don kuma ya manta ma abin da yi tunda zai yi tunanin ni ma din na manta ko zai yi tunanin tunda in muka yi abin ina saurin mantawa zai yi tunanin zan iya manta da safe mu daidaita kawai na zo na tashe shi haka yana bacci ya tashi firgigit na ce sallame ni zan tafi ana kira irin ni fa barazana nake yi ba da gaske nake ba gaskiya har zuciyata amma me yasa kika kin san ba da gaske saboda ya gyara sai na ce mai zan tafi au zaki tafi sai ya kira kaninsa wani sai ya ce na amfani wannan biro da takarda sai ya ce mai to sai ya bashi ni kuma har ga Allah ban ji a jikina zai iya saki na ba tunda ta maka kalaman soyayya zai rubuta a'a ba sakin maye ba sai ya rubutunsa da turanci ga ta nan za ta zo gida ba kuma wani abu bane ya kawo ta gida ta zo ta huta ni to ni kuma kin ga a fusace na karbi takarda ba zan tsaya in duba ba ya miƙo min ran irin ya ci magani irin shi nan ya saki ya miƙo min takarda ni ma na fusga ne ko a jikina maman su tana kallon mu fa sai irin suka ce ma aljanu na tayar musu wansu ya ce tunda ni ba na fushi ba na irin wannan tashi hankali da matan yayyansa suke yi kiga ai ta kes haka sai irin aka suka rinka ai aljanu na ta na ce sai ya sake ni kaza na karba takardar nan dukun nan uwar tana kakki fita na ai gidan na araina ina gidan nan ko gidan uba na ne yau sai na na yi funai ta wata na zo ta sha ina zuwa wata mota za ta shige ni ban yi tunanin ma a sace ni ko a wannan ba na shige mota ne ta ta na tafi can garin din da nake na je na mai yanda dai in ya zo dai zai san dole na tafi na cika babban akwati na da kaya na tura shi can kasan karkashin gado na cika komai na kwashe kayan wardrobe din kaf na zuba sa a karkashin gado inda dai in ya zo ya bude dole zai san na tafi hankalin sakin ga zai tashi sai na dan ɗeba kaya na dan kaɗan na sa a jaka sai na tafi gida ina zuwa ban gaya musu ga abin da ya kani ba sai na samu kanwar shi ma a gidan da ke tana zuwa gidan mu yan uwa ne kin ga za ta yi kwanakin ta yi wata ma
sai na same ta sai suke ta dariya mai ikayiki ashe sun yi waya ita da ummanta ta gaya mata komai sai ta rinka binkita min jaka tana neman takardar da hankalinta ita ma ya tashi su ga dai me a jikin takardar sai ta jayar mu sai ta gaya mata ya fa ba ta takarda wace irin takarda to mu nemo takardar nan tunda ba za ta faɗa gaskiya ba sai suka ce mana wai me ikayiki ne sai suka ce mun sai na ce a abin da ya kawo ku nima shi ya kawo ni zuwa ne da huta sai suka ce wallahi ba haka bane ba kaza ina takardar da ibaki sai ce muku ya bani wata takarda ni kuma tsoron fitar da takarda a ga saki kuma ban bude ba har ga Allah ban bude ba can abin kitan su a cikin kayan da suka gano takarda ban sani ba sai suka karanta suka dinka tuntsira dariya suka ce su banna a zuwan kawai ya sake ni suka kyale ni kwadi inda na zauna ne shiru sai in kwafa kina tuna mijinki bai kira ne ba sai na yi kwafa in ce lallai ma mutumin nan in kyale shi sai umma mu sai suka gaya mata ita ma suka yi ta min da in na gifta sai su min dariya in na gifta ce da Allah malamai suka haukata ni ku daina min dariya kaza dan sa buka to me yake faruwa sai na faɗa kin a lokacin ne gaskiya na fara faɗar matsalata da kaina sai na faɗa musu na ce gaskiya sai ya tafi zance ya kwana kaza yi wannan sai aka ce to shikenan sai baban mu ya ce to tunda dai da bakin sa ya ce din ki taho a kyale shi kanwarsa ma ta bada goyon baya ta ce ku kyale shi in ya da hayyacinsa zai zo muka kyale shi lokacin kan bani kai da waya sai dai ya kira wayar ummanmu idan ya kira wayar ummanmu zai ce ina jariri a ce mai gashi duk dai hanya hayyan ya ce ina nake sai in ta gane sai ta kwala min kira sai ta bani wayar ya ta min magana idan in ya ji alamar an ban waya ya ta wance sai in kashe idan na tafi daki sai in kashe bana taba nuna mata bana daga wayar nan sai da nayi wata ɗaya cip a gida kuma bai zo ba iyayensa ba su zo ba ƴan uwan shi ba su zo ba kawai sai abokin baban mu ya ce su nemi mutanen nan ba su da niyyar neman mu tunda shi ba saki yayi ba suka nemi suka ce ai suna son su haɗa kan ƴan uwa ne a zo gaba ɗaya a zauna to nan za mu zo mu zauna an ji baban mu sai suka ce a mu za mu zo mu ya kamata mu zo kwatsam ranar sai ga su sun zo da lokacin dan nama ya dan fara tafiya haka sai ga su ina fa duk wannan fa ciwon fa duk da wannan dai rashin lafiyar tawa sai gashi sun zo suna zuwa ni kuma ina wata kawan mu kitso a tsakar gida haka sai ga shi da man ya shigo kansa tsaye in ya zo kansa tsaye yake shigowa sai ga shi ya shigo muka hada ido da sun kui da kai sai dariya yake yana yake baki ya dau yaran nan suka fita je yo mai sayayya kawai umman ka ta bude maka irin in kula shi din nan na ki kula shi ko a jikina ko kula sai kitso nake a zuciyata kam na ji dadi amma a fili sai na nuna mai ko a jikina na ci gaba da wannan bakuwar kitso sai suka kira ni aka kwala min kira daman kafin a kira ni ba uwan nan ta umma ta ce duk abin da kika san yana faruwa ba a rufa namiji asiri in aka zo irin wannan level din tunda level ne na gyara ki faɗi kowace irin matsala ce tunda shi ma ya iya faɗa ke ma ki faɗa sai na ci bada to in Allah yadda zan faɗa har abin da kowa bai sani ba ma kawai yau zan faɗe shi a wuce gurin sai da ce hakan zaki kar fa ki ji kunyar faɗar wani abu kawai sai na zo ina shiga ɗakin na gaishe su ɗaya bayan ɗaya shi ko dan ma ya san ba zan gaishe shi ba na gaida kowa da kowa haka shi kuma sai na kauda kai na ki gaishe shi ya ji haushi sai sun kui da kai sai aka ce mai to bismillah mu fara ta kanka tun da kai ne babba me yake faruwa a tsakaninku sai ya tsatsara ya faɗa har zuwan da yake amma fa wance ni ba gaskiya muna zaune lafiya ni tun da na auri yarinyar nan ban taba kai wanki ba shi kuma wannan yi mai wankin da nake ba karamin burge shi nake ba ban taba kai wanki ba za ta mun wanki kuma ba ta sai da faɗa alheri na ba ta mun wanki idan ina nan sai ba na nan kawai zan zo in tadda kana a goge a wardrobe kaza gaskiya kaza ga ta da haƙuri game sai gaba ɗaya diyar kirkita malamar ne kuma aka zo kaina ni ma sai ni na rika karkato ni ma zance da wanda suka sani da wanda sani ba duk na buɗe aikin a gurin sai yake cewa ai wani lokacin idan ya zo gida da ke gaskiya lokacin farko idan ya dawo ashe shi ya rike abin haka sai dai irin kamar rashin lafiya ta fara shafata na mutanen na aljanu haka in ya shigo wani lokacin kawai sai in ji ina jin haushinsa sai in ki kula shi haka in tafi shi ma dai da shi wani lokacin da ya to ina yin addu'a har ga Allah kuma baban mu yana hada min da rubutu to da ke tun ina gida kuma nake da irin wannan matsala kuma su ma sun sani wani san ina suna iya tashi ma kuma su ma sun san da wannan matsalar sai suka ce to ai mu mun san da wannan matsalar ba boyayyen matsala bace ko da ku zo neman aure an gaya muku
sai ya ce to ai shi ba wannan bane yake damunsa, in na ɗau fushi da shi in ya min abu nan da nan zan hau, in kamar sai dai gudu bar min gidan. Kin ji fa? Na ce ni da yaushe haka wai ai daman ya za a yi san an yi haka tunda ba a hayyaci na nake yi ba. Sai na ce to shikenan ni dai fata na roƙon Allah nake, Allah iyaye mu ma in daina maka haka, in ma an ne maka. Kawai kwatsam wansa wai sai ya shiga maganar, sai ya ce ai ya taba gani na a unguwa, na fito zan tafi unguwa na sauke gyale na ƙasa. Shi kuma addu'a wajen ba na saka hijabi sai dai in sha wanka, ni da ke yar wanka ce, in sha wanka in saka gyale. Gaskiya na ji ciwo a lokacin, ban taba ƙaryata shi ba. Kawai na ce kai yayawa ne, na ce da yaushe din kamun haka, na ce ni wallahi baka taba min haka, ni baka taba tare na a hanya ka ce wani in mai da gyale na sama ba. Sai na ƙaryata shi, sai kanin baban mu ya kai min duka haka. Sai na tuna inda nake, kawai na sanyi ne ƙasa, na a raina kawai Allah ya isa nake yi. Kin ga ai zai haɗa ni da iyaye na ko? Kawai abin nan ya bani haushi, sai na ce kin ga sai aka daɗa zunguro ni, sai na ce yau ina da magana, sai aka ce ki yi magana. Na ce ba an ce ina saka gyale ba? sai suka ce sai na ce shi da mijin na bawan Allah, sai ya ce na'am. Tun da ka aure ni banda kayan cikin laifina ka taba min dinki, shekaran mu 3 lokacin. Sai ya ce a'a. Na ce tun da nake da kai banda hijabin cikin laifina da nake sallah da shi ka taba siya min hijabi? Sai ya ce a'a. Na ce ka taba siya min mayafi? Sai ya ce a'a. Na ce to, na ce ko dan ba ku san da haka bane, na ce duk wata sutura da za ku ganta a jikina ni nake wa kaina, na ce kuma ban taba mai bakin ciki ba, ƙarshe ma shi ma zan masa. Kika bude aikin ne gaba ɗaya? Na ce ko unguwa na je ko tafiya maka irin garuruwan masu nisa din nan, in na siyo wa kaina abu shi ma zan siyo masa, wallahi haɗinki in yi wa kaina in masa ma. Na ce amma duk wannan bai wannan ba, sai yanzu za a ce wani ina saka gyale, to gyalen ma da kuɗi na nake siya in ma na sa. To nan aka yi mai ca ƴan uwansa, dama haka ne gari ko ya ɗauka ka ƙare akan da ta mallake ka ashe. Na ce gashi nan ai, na ce in kuma Qur'ani za ku ba mu dafa in ya isa ya dafa. Na ce hijabi tun da nake da shi bai taɓa siya min, na cin duniya ya sai min hijabi ya ki, da kuɗi na nake siya. Na ce to kwa dole sanda na ga dama zan saka kayana. To laifi ya koma kansa. Aka sasanta mu dai, aka ce a ranar ma in tashi in bi shi mu tafi gaba ɗayan mu. Na ce ni ba zan bi shi a ranar ba, zan su je amma zan taho. Ka babba mu haƙuri, kowa aka ba shi laifinsa. Suka tafi, washe gari sai gashi ya dawo mu tafi. Washe gari fa sassafe ba, sai gashi ya dawo mu tafi. Na ce mu je. Yan ne na ma suka yi ta min dariya haka dai, na bi mijina, dama ina son mijina, kaza zan musu buyagin ƙarya kaza na ce din ina waye ai dole ma in so shi, waye irin dai na gaggaya musu ne ma magana haka. Muka taho tare da muka tafi gida haka tare. Ma sauraro sun tafi tare, mu ma yanzu za mu rabu da ke, ni ma in kama hanya gida ki kama, in ban ma sauraro da abokan aiki. Gare ku abokan aiki.